واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أنصتوا رحمكم الله. قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الهود وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال أرأيت sai shi wato annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya faɗa ai inta wato yana faɗakarwa ne ko yana nabbahar da shi iza waina ai yayin da muka taro ila sakharati zuwa ga wannan wato kamfa ta dutse fi dalikal makani a wannan waje fa inni nasitu hutu ai ni na manta wannan kifi inji shi hadimin annabi Musa wato Yushau kenan wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura ba wanda ya zama ya mantar da ni wannan tuna wannan kifi sai dai shedan ne ya mantar da ni ga barin in tuna wannan kifi da muka ajiye shi wata kada sabilahu ai sai shi wannan kifi sai ya zama ya riƙe hanyar sa filbari a cikin kogi ajaban abun mamaki ai ba ai bu'isal hutu sai ya zama an tashi wannan kifi warja ila bahari sai ya koma zuwa ga cikin ruwa arju ila asli hayyin wato koma zuwa ga asali abu ne wanda yake mai sauki yayi ai ta'ajabu Musa sai shi annabi Musa yayi a mamaki yo fatahu da shi wannan yaro nasa min hayati samku ba da yasbuhu wa sayruhu fil bari bayan shi wannan kifi ya zama to ya bushe sai suka yi mamaki ya za a ce busheshen kifi kuma ya koma cikin ruwa ya rayu qala Musa sai shi annabi Musa ce zalika ai wannan ai faqdul hutu wato bacewar wannan kifi ma kunna na ai shine abin da ya zama to muke nema wallazi kunna na dalu to shine abin da muke nema li'anna Allah ta'ala qala lahu don shi Allah ya ga annabi Musa ya ce alamatu wujudin muradi alamar samun abin neman ka na wannan mutum da zaka je neman sa ai al-muhallul ladhi tafqidu fihi al-hut shine gurin da zaka zama to za ku manta wani kifi wa huwa alladhi fi matlabuka wannan shine abin da kake nema wato shi annabi Musa Allah ya ga masa cewa yana daga alamar inda za su ga wannan mutum da za su je nema shine za su manta wani kifi da za su tafi da shi to ai ana manta kifin har sun tafi da aka tana cewa an manta kifi sai annabi Musa ya ce to ai lallai inda muka manta wannan kifin to anan ne inda Allah yake nufi mu je za mu haɗu da wannan bawa na shi ubangiji to shine anan annabi Musa yake faɗa ya ce to nan ne wajen neman mu kenan fartadda ai raja'a ala afarihima sai suka zama sun koma zuwa ga ai gurabun su ai yaqsaniha wato inda suka zama to suna bibiya ai qasasan ai yatabi'ani atharuhuma suna ta bin wato gurbin su hatta raja'a ila al-makan allazi taraka fi luhutu har suka zama sun koma wajen da suka zama sun manta kifin kenan sai suka koma tunda sun tuna cewa Allah ya nuna annabi Musa cewa alamar inda za su samu wannan bawa shine inda za su manta kifi to sai ko suka kama tafiya suka dawo da baya suna tafiya suna bin gurbin kafafuwansu har suka je inda suka zama sun manta wannan kifi domin nan ne inda za su samu abin neman su na فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Allah tabaraka ta'ala ce fawajada abdan min ibadina shikenan da suka zo kuwa sai suka samu wani bawa daga bayinmu wala qidru shine sayyidina qidru alaihi salam wa atainahu rahmatan min indina shi qidrun nan ai mun bashi wani abu daga cikin baiwar mu ai rahmatan wata baiwa kenan anan ko wato mun masa wani jin kai to amma abin da ake nufi kawai Allah ya masa wata baiwa ta musamman daga gare mu ji shi Allah
ai qala al-mufassir shi al-mufassir Jalaluddin al-Muhalli ai yace ai annubuwatu fi qawli ai ana nufin annabta ce a wani fadin ayo wilayatin fi qawli amma a wani fadin kuma kace a ai wilaya ce ai wali ne ba annabi bane wa huwa sahih shi yace wannan shine mafi inganci wa allamnahu min ladunna ilma sai kuma muka sanar da shi wani irin ilimi daga gare mu wannan ilimin to daga gare mu muka sanar da shi hada al-abdu huwa al-khidru alayhi salam wannan bawa shine khidru adawu Allahu rahmatan wa allamahu ilman ladunniyan Allah ya bashi wato wani irin baiwa kuma ya sanar da shi wani irin ilimi na daga Allah shi ilimi ladunni ilimi ne daga Allah yake zuwa shi ba wanda yake karanta da wani shi in Allah yana so zai wa bayinsa irin wannan ilhama na ilimi babu wani mutum ɗaya da zai zo ya koya musu irin wannan karatu Allah ne da kansa yake sanar da irin bayi irin wannan ilimin to shi Khidru yana daga cikin wanda Allah ya masa wannan to shine ake kiransa ilimi ladunni wa huwa allazi la yulaqana bil ashiya kaji ko shine ilimin da ba shi wannan ilimi ne suke lakana mutum ba wani malami da zai gaya mutum wannan ilimi wala yukabu min al-kutubi sannan kuma ba a daukan wannan ilimai daga cikin wani littafi a dauke shi a cikin wani littafi zaka bude ka karanta ba za ka ga wannan ilimin ba inna ma huwa min indillahi tabaraka wa ta'ala kuma dole ka yadda na wanda suke cewa duk ilimin da babu baka gan shi a littafi ba ilimi bane to wannan ƙarya ne yawwa in wanda mutum ma ya faɗi wannan to ya ma na ƙaryata nassin alqur'ani gashi akwai ilimi ladunni gashi kuma Allah ya ba wa ɗaya daga bayinsa kuma ba shi kadai Allah ya ba wannan ilimin ba shi Khidru balle mutum ya ce daga ai wato munqadi ne daga kansa an yanke Allah zai ci gaba da bawa bayinsa irin wannan ilimi ladunni daga nan har a tashi alkiyama har kiyama Allah zai ci gaba da bawa bayinsa irin wannan ilimi shine mai fada yana cewa malikul muluki idza wahab la tasalanna ani sabab idan shi ba Allah mamallakin dukkan mamallaka gaba daya in yayi baiwa irin na wannan baiwa wahabiyya ake kiranta shine daga Allah ne kawai ya zuba wani ilimi na wani baiwa gabawa to saboda haka wannan shine irin ilimin da ainihin Allah yake bada shi da kansa wa muhalluhu qalbul abd inda ake samun wannan ilimi a ajiye shi a zuciyar bawa ne kawai ake ajiye mar ilimin ba a wai wani littafi bane ba a gun wani malami bane ba wani ne zai sanar da mutum wannan ilimi ne ladunni kuma bayi da yawa Allah ya musu baiwa da irin wannan ilimai akwai misalai da yawa da aka samu irin wayannan to saboda haka zuciyar bayi shine inda ake ajiye wannan ilimi Allah tabaraka ta'ala zakara sab'atun min ibadihi kullum allamahu ilman mubasharatan Allah ya ambaci wasu mutum guda 7 kowanne ɗaya daga cikin su Allah ya ba su ilimai su da shi babu wasu da wani mutum a cikin alqur'ani Allah ya kawo misalin guda 7 wanda shi da su ya ba wannan ilimi babu wasiɗar wani mala'ika babu wasiɗar wani daga cikin mutane to saboda haka sai ya ce daga farko kaga wanda Allah ya fara bawa ilimi na shi da shi shine Adamu alaihi salam na farko kenan annabi Adamu alaihi salam inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa allama adama al-asma'a kullaha ai a lokacin ai Adamu bai san komai ba Allah ne da kansa ya sanar da Adamu wannan ilimin na dukkan sunayen abubuwa gaba daya to saboda haka da ya sanar da shi wannan ilimin a dalilin wannan ilimin sai da annabi Adamu ya samu matsayin khilafa wai kuma ya samu matsayin sujudar mala'iku saboda ilimin da Allah ya bashi shi da shi to kaga na farko kenan na biyu akwai sayyidina Khidr shine wa allama Khidr al-ilma ladunni fa wajada talmizan misla Musa wa Yusha da Allah ba annan sayyidina Khidr irin wannan ilimin sai gashi an masa almajiri ne amma annabi Musa ne almajirin da annabi Yusha shi ma shine almajirin shi ko waliyi ne amma saboda girman ilimin da Allah ya bashi sai da aka kai annabi Musa ma sai da ya zama almajirinsa da sai na ainihin annabi wato Yusha kenan to kaga biyu kenan to na uku akwai Allah sayyidina Dawud da kuma sayyidina Sulaiman yawwa annabi Dawud da annabi Sulaiman gaba daya kaga shi annabi Dawud Allah ya kita wa san'ata labusin wa allama Dawud san'ata labusin to kaga shi kuma an da aka san da shi annabi Dawuda shi kuma ilimi ne sassaka tufafi da wani abuwa daga jujjuye shi anin karafuna ya lallauya su yi abin da ya ga dama da su wannan ilimin Allah ne ya sanar da shi annabi Dawuda alaihi salam da kansa to wa allama Sulaiman mantiqa dairi
ya sanar da kuma annabi Sulaiman shi kuma furucin tsuntsaye. To sai gashi sakamakon ilimin nan guda biyu da aka ba waɗannan annabawa ko waje da Dawud al-mulki, sai annabi Dawud aka ba shi mulki sai kuma annabi Sulaiman shi kuma aka ba shi kidimatul insani wal jinn, aka ba shi kidimar aljanu da mutane suka zama hadimansa saboda falalar wannan ilimai da Allah ya ba su. To kaga hudu kenan. Wa allama Yusuf tawil al-ahlami, sai gashi aka bawa annabi Yusuf shi kuma fassarar mafarki ko waje da mulkin Misra, sai ya sami mulki na ƙasar Misra gaba daya, ya mallaki matar sarkin Misra ma gaba daya. To na hudu na shida shine wa allama Isa al-kitaba wat tawrata wal injil, annabi Isa ilimin littafi at-taura da injila Allah ne da kansa ya koyawa shi annabi Isa alayhi salatu wassalam waɗannan ilimai gaba daya. To shikenan da Allah ya bashi waɗannan ilimai fa waje da iya ilmauta, sai gashi annabi Isa ya samu matsayin da yana iya raya matattu, mutum ya mutu sai ya tashe shi saboda me Allah ya sanar da shi ilimin shi da shi. An gane? To sai kuma na ƙarshen na babban kuma shine shugaban nasu gaba daya, wa allama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ash-shari'a, sai Allah ya sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shari'a gaba daya, ta shari'ar ubangijin Allah shi da annabi Muhammad ya sanar da shi shari'a gaba daya. Shi yasa idan manzon Allah ya yi ijtihadi, to ijtihadin manzon Allah take ya zama nasi saboda shi annabi. Shi yasa anan malamai aka samu malamai kashe biyu, wasu suka ce ai manzon Allah iya da ijtihadin kansa da kansa, hujjar su suka ce in manzon Allah ya ijtihadin kansa da kansa to ya koma ijtihadin Allah, subhanallah, ya koma ijtihadin Allah, don shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuhani, duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. So haka in manzon Allah ya ijtihadi to kai tsaye wani ijtihadin yankakke ne ya zama nasi. To wasu ka ce manzon Allah ba zai ijtihadi ba, bal duk abin da ya faɗa to daga ubangijin yake. Su ma kuma hujjar su wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, su cewa suka ai annabi ba shi da wata maganar kansa, duk sanda maganar manzala ya magana to maganar Allah yake fassarawa sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa sai Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. To da Allah ya ba manzala shi kuma sanin shari'a, to me Allah ya ba su, me Allah ya ba manzala. Mun ji a cikin mutum shidan nan kowanne da Allah ya sanar da shi wani ilimi ko sai da Allah ya ba shi wani baiwa, wani mukami. Allah ya sanar da Adamu ilimi, ya ba shi khilafa, ya kai matsayin ma Allah ya ce mala'iku su masu sujjada, haka ne. Sannan ya ba wa sayyidina Kidru ilimi, ya kai matsayin annabi Musa almajirinsa ne da annabi Yushau. Ya ba annabi Sulaiman da annabi Dawud da ilimai, suka mulki duniya da duk abin da yake cikin ta gaba daya. Ya ba annabi Yusufa ilimi shi da shi, ya kai annabi Yusufa ya mulki Misra gaba dayanta da sarkin Misran da matarsa da fada gaba daya. To amma annabi Isa kuma da Allah ya ba shi ilimi ya zama shi matattu ma yake rayawa. To amma shi shugaban gaba daya da Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, kaga wa allamnahu min ladunna ilma, ai bata kai wannan ba. Ta manzo Allah tana gaba da wannan, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To shi da Allah ba manzo Allah shi kuma irin wannan ilimin, to me Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa wajada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ash-shafa'atul kubra. Sai Allah ba manzon Allah ceto gaba da shi, ceton ma gaba ɗaya aka ɗauka aka bashi. To inda zaka gane manzon Allah shine gaba da kowa kuma nasa ya fi nasu. Ai su wa'ancan annabawan gaba ɗaya ma suna buƙatar ceton annabi. Duk bai wadda Allah ya ba su nan da iliman da komai da aka yi musu, a ƙarshe in aka zo su kuma neman ceton annabi suke masu shiga cikin ceton nasu gaba ɗaya. To daga nan zaka gane annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba da kowa, shine gaba da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani hadisi yana cewa wallahi babu wani ɗaya da baya buƙatar ceto na hatta Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ko shine na biyu a muƙami, dukkan annabawa gaba ɗaya daga annabi Muhammad sai annabi Ibrahim, na uku su shine annabi Musa alaihi salatu wassalam. To annabi sallallahu alaihi wasallam yace wallahi hatta annabi Ibrahim yana buƙatar ceto a ranar kiyama. To ina wanda yace baya buƙatar ceton annabi, ina wanda yace baya buƙatar taimakon annabi. To kaga wannan shikenan tasa ta riga ta ƙare kenan, ta riga ta ƙare. To shine Allah tabaraka ta'ala ne yake faɗa cewa Allah ya sanar da su gabaki daya. To shikenan, to ai anan ne aka gane cewa shi annabi, kamar shi annabi Musa a wannan zamanin shine kalifan Allah a ban kasa.
shine yake dauke da shari'a hamilu risalati wa huwa ala ba'da isnayn shi annabi Musa banda mutum biyu annaba guda biyu ba sama da shi banda shugaban gaba daya da mai biye masa annabi Ibrahim na uku a annabawa a daraja kaf annabi Musa alaihi salatu wassalam ka gani wa huwa salisu shine na ukun su alal anbiya'i maqamu Muhammadin summa Ibrahim summa Musa kallamahu takliman saboda Allah yayi magana da annabi Musa sun tattauna yayi magana da shi to ma zalika amma tare da wannan muqamin na annabi Musa yana kuma cikin ulul azmi min ar-rusuli afal khidru ya'lamu min al-ilmi ma laysa inda Musa amma ga khidru bawa ne na Allah amma yana da ilimin da annabi Musa ba shi da shi kuma Allah ya ce kai Musa ji ka wajensa ka je koya ma ilimin kuma da annabi Musa ya zo sai da ya zama ɗalibi ya koma ladabi yake yi gaban malami la ilaha illallah wai in banda Allah ina ake wannan wallahi sai da ya koma sai da ya dinga gaya masa sharadi to kar kai kaza kuma ya zama hadimin sa shine mai rike masa kayayyaki shine mai kula da tafiyar shine mai komai shi kuma wannan ba annabi bane amma kuma gashi nan to shine ka'idar da Allah ya sanya a cikin rayuwa in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda za a ce ya kece matsayin da ba za a samu kuma wani bawa da baya bukatuwa da wani abu da shi ba kuma bawan bai kai shi ba amma zaka ga yana kuma bukata da wani abu da shi duk girman sa kuma wannan haka Allah ya aiki shi yasa aka ga ba da misali anan kamar annabi Musa alaihi salatu wassalam to shine anan Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa shi ga annabi Musa ya zama bai da ilimin da shi wannan bawa Khidru yake da shi qala lahu Musa أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال له موسى sai annabi Musa da suka haɗu da wannan bawa abin nema ya samu kenan sai annabi Musa sai ya ce masa hala attabi'uka yanzu shin ba na bi ka ba ala an tu'allimani a bisa ka sanar da ni mimma ullimta rushdan na wani ilmai da aka sanar da kai na shari'a ni yanzu ba na bi ka ba ai talaba minhul izna sai shi annabi Musa sai ya fara neman izini abin da ya fara tambayarsa kenan sai ya ce to ya kai bawan Allah yanzu dai kai ne wanda Allah ya mun ishara zuwa ga neman sa zan tafi in nemi ilimi tare da shi to bai ce kawai zan bi ka ba sai ya ce ina buƙatar in bi ka domin in nemi ilimi a tare da kai neman izini kenan kaji ko talaba minhul izna sai ya nemi izini da gare shi fi an yattabi'ahu a cikin ya bi shi li yu'allimahu mimma allamahu Allah domin ya sanar da shi daga abin da Allah ya sanar da shi min ilimi daga ilimi ai istazana fi tibai sai ya nemi izini a cikin bin nasa ai lam yati faqat wattabahu bai so kawai ya ce wai bari in bi ka ba bai ce ai yauwa to kai ne dama Allah ce da bi ka to dole yanzu in bi ka a ba ka yace ba sai ya ce ina neman izini in bi ka in nemo wani ilimi daga gare ka to haka ake so in zaka je gurin malami daukan karatu wannan ce ka'idar ladabin daukan karatu ba kawai zaka zo kawai ka duro gurin malamin ba da littafi ko kuma kawai ka zo ka faɗo ka ce malam ai ni ma ranar Laraba zan fara zuwa daukan karatu ba haka ake yi ba ba haka ake yi ba yawa ladabi ake sai ka zo ka ce a karma kalla ka zo kai dama baka san komai ba na zo ina so in dan dauki wani abu daga ilimi kaza to ina so a yi min izini a saka min a bada littafin da zan karanta to kuma sai a saka min rana da lokaci da zan dau ilimi shi kuma wani malami sai ce to ka yi kaza ne in yana malamin ya ga da wannan ka karanta littafi kaza da kaza ne na yi kaza ne ko kuma ban yi kaza ba to sai malamin ya duba littafin da ya dace ya duba kuma lokaci to sai ce to ka zo lokaci kaza da rana kaza kuma ka nemo littafi kaza to haka ake ba karatun zamani ba kawai wani ma ba za sai dai kawai kaga mutum wani ya zo ya jona da littafi kawai ya sa kansa karatu to ba za a samu albarkar ilimi ba tunda kaga dai ga annabin Allah yana neman a yi masa izini tukunna kuma ka sani ba shi fa Allah ne ya ce ya zo wajen wannan bawan Allah ne ya gaya masa shi da shi cewa je ka wajen wani bawan mu a guri kaza inda za ku je ku manta kifin zai bata busasshen kifi amma zai rayu a gurin saboda kogin gurin baharul hayati ne ko kashi ne ya rage ya diddige in an diga masa wannan ruwan sai an hada shi ya tashi saboda baharul hayati ne majma'ul baharain kenan shine duk abin da ya taba wannan ruwan to sai ya rayu shi yasa da ruwan ya fantsala a jikin kifin ya rayu ya tashi to Allah ya ce inda wannan kifin zai bata to nan ne za ku samu wannan bawan su kuma sun wuce kun da suka dawo kuma suka tarar da bawan a gurin
Musa tar da shi sai Allah ya annabi Musa ce to kai ne wanda Allah ya ce mu bi to amma ina neman ilimi a izini daga gare ka domin na zo na nemi wato ilimi. To shi anan Allah tabaraka ta'ala sai yake ba da labari yace wa Musa bata wato da abokantakar sadiya ku zama inda min al-ilmi ladunni domin ya zamanto ya riki wani abu daga cikin ilimi ladunni, ilimin da Allah yake sanar da bayi babu wasiɗa. Domin ilimin da yake a rubuce a lokacin duk duniya ba wanda yake shi annabi Musa sanin wannan ilimin na rubuce. To amma ladunni ilimi ne daga Allah, shi annabi Musa Allah bai sanar da shi wannan ilimin ba, kuma baya cikin wani littafin at-Taurat da aka ba annabi Musa. So haka dole sai ya nemi wanda zai je nemi ilimin a wajensa. To shine dalilin da yazo kuma ya haɗu da wanda zai sanar da shi ilimin, kuma anan shine aka haɗu za a fara tafiya kenan. Qala to shine sai shi malamin sai ya ce mar na'am. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yace kai dai kai wannan ba za ka iya tafiya da ni ba. To kun gane abin da ake tun daga nan? To ai tun daga nan shi malamin ya nuna annabi Musa ya fi shi ilimi. Ai ya aka yi san shi malamin ya san annabi Musa ba zai iya haƙura da shi ba, ba zai iya haƙurin tafiya tare da shi ba. Tun ba a fara komai ba, daga cewa yana neman izinin a yi tafiya tare don ya ɗauki ilimi, sai shi Khidiru ya gaya wa annabi Musa ya ce innaka lan tastati'a ma'i sabra, ba za ka iya haƙuri da ni a cikin tafiya ba har ka tsaya ka ɗauki ilimin da ya kamata ba. Kaga malamin yana da kashifi ne kenan, ilimin nasa ya kai matsayin Allah yana sanar da shi abubuwa. Gashi tun ba ya tafiyar ba ya kuma gane annabi Musa ba zai iya haƙurin ba, kuma annabi Musa bai haƙurin ba, haka an fara tafiya dole sai da ta yanke saboda haƙurin ya gaya mar ba zai iya haƙurin ba kuma bai iya haƙurin ba. An gane to sai haka tun daga nan aka fara karatun kenan. Sai ya ce wa kai ba tasbiru, ya ce domin ta yaya za ka yi, sai ya zamanto sai malamin sai ya ce masa ta yaya za ka yi ko ka yi haƙuri alama na tsari biyu kubra, abinda baka da labarinsa baka san shi ba kuma sai ya faru da ni da kai a tafiyar nan, kuma kai baka san shi ba. Kai kuma annabi Musa kai ne hamilin shari'ati a lokacin, kai ne annabi mursali ulul azmi min ar-rusuli a wannan zamani. Ta yaya za ka yi kuma ka ga abin da ya saba wa shari'ar da ka sani, kuma ni mu tafiya da kai na yi abin da ya wuce wannan ilimin ka yi shiru, ai ba za ka iya haƙuri ba. To shine anan sai malamin sai yake gaya masa ai arshadul ladhi sawfa ashtaruhu alayka, sharadin da zan fara sharadanta maka lan tudiqahu abadan, ba za ka iya haƙuri da wannan sharadin ba har abada. In ji shi Khidir ya gaya masa wa hada shi wannan sharadi huwa Allah tas'alani an shay'in, cewa karka tambaye ni kowanne irin abu, huwa ilmun wani ilimi annabi Musa baharul ilmi, wato shi wato Musa shine baharul ilmi, huwa hamilul shari'ati, shine mai dauke da shari'ar Allah a wannan lokaci fi zamani a cikin zamaninsa. Wal Khidr amma shi kuma Khidru indahu min al-ulumi ma yana bi hadhihi allazi alam Musa, shi kuma Khidru yana da wani ilimi wanda ya shafi wannan ilimin da annabi Musa yake da su na shari'a a wannan zamani. An gane to tun da shi annabi Musa shine yake dauke da shari'a gaba ɗaya ta Ubangiji a wannan zamanin, sannan kuma ga wani zai zo masa da ilimin da ya shafe ilimin da shi annabi Musa yake da shi gaba ɗaya. An gane to saboda haka sai ya zama to tun daga nan sai ce masa na san ba za ka iya ɗaukan wannan abun ba. To shine anan yake gaya masa, to shine sai ya gaya masa sai yake cewa wai zara a Musa shay'an, idan shi Musa ya ga wani abu la yuwafiqu ilmuhu, cewa bai dace da iliminsa ba la yasbiru an su'ali, to ba zai iya hakuri ga barin yin tambaya ba, sai yayi tambaya. La budda an yus'alu, sai yayi tambaya ba makawa, ya ce ya akai kaza, domin abin da zai gani ya saba wa irin iliminsa, yawa. Amma inkaru fa la yasbiru min Musa, amma anan a gane annabi Musa fa ba inkari yake yi ba, domin inkari kaga ana abin da ka faɗa, al inkaru jarimatun kabiratun ko jarimatun kubra wa kabiratun, shi inkari mugun zunubi ne kuma daga cikin manyan zunubai. An gane inkari musu da bayin Allah, irin wanda zaka ga mutane suna yi dinnan, kaga bawon Allah mutumin kirki malami na Allah wanda ya bi Allah yana kan kuma shari'an manzon Allah,
amma a samu wawaye mahaukata su zo suna inkarin iliminsa. Ko da yake a wata gaba an samu a kwanan da naji Maulana Shehu Ɗalibu Usman Bauchi radiyallahu anhu yayi wata magana da yake cewa in dai har ɗalibi da malami shi kullum ɗalibin nan sai dai a gaya masa irin ilimin da ya sani, ko kuma malamin sai dai ya gaya masa ilimin da ya daidai da fahimtarsa, to ya zama babu malami ba ɗalibi kenan, abokan karatun juna ne, bita ake wa juna kenan, ka sani na sani kawai kana tuna min ne ni ma ina fahimta, to ina malamin kenan? Ai malam dole ya gaya maka abin da baka san shi ba, ya fi karfin iliminka, ya fi karfin saninka, kuma malamin ne zai sanar da kai. In ka ce kai dan bai daidai da fahimtar ka ba da sanin ka ba, babu ilimi, to babu malami har abada kenan, domin kowa ya sani kenan. Ai shi ne bambancin malami da ɗalibin ai kenan, malami da jahili. Shi malami da ma zai zo maka da abin da baka sani bane ai, ya sanar da kai shi, kuma kai daga bakinsa zaka ji, sannan ka ɗau wannan karatun. In ya zama to cewa dole sai ka san shi yadda ka ga dama kake so ka sani, ko kuma an gama da abu ka ce kai abin nan ai wannan bai dace da hankali na ba, to kai waye kai, na hankalin naka yake, kuma hankalin naka ma guda nawa ne? Sannan kai a masu hankali ma waye kai tukunna? Bayan kai katon ma mahaukaci ne, in an dangana ka da masu hankali wallahi baka wuce matsayin mahaukaci ba in za a yi maganar masu hankali na gaske. To amma ake zuwa da ilimi kuma masu hankali su karbi hankali. Dama ai Allah tabaraka ta'ala dama ya faɗa ya ce sai masu hankalin gaske, masu tunani su suke fahimtar ayoyin Ubangiji. An gane ko? Yanzu dai ga annabi Musa da wani bawan Allah yana zuwa masa da irin ilimin da bai san shi ba, kuma dole ya yadda bai san ilimin ba, kuma yana karɓa daga gare shi. Kuma shi wannan malamin ba annabi bane a lokacin. An gane ko? To saboda haka idan ya zamanto har a cikin annaba ana samun irin haka, to a cikin sauran waɗancananka gama gari ya dai a sami jewa ce kowa dole ne sai ya masa daidai da ainihin abin da yake sani ko kuma fahimtarsa. To shi ne sai aka ce shi annabi Musa ba inkari yayi ba, ba wai ya inkarin Khidr bane, mu gane, domin shi inkari jarima ne, laifi ne, zunubi ne, kuma yana daga cikin kabira. Wal anbiya ma'sumuna innama huwa su'alun faqat. Su annabawa ma'sumuna, su wato ma'sumai ne, annabawa ba sa laifi, annabawa ba sa laifi, balle shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba sa laifi. To saboda haka tunda annaba ba sa laifi, idan an ce annabi Musa yayi inkarin Khidr ne, to ya zama yayi inkari kenan, kaga ya zama yayi jarima kenan ko? Yawa yayi laifi. Shi kuma ba abin nan bane, sai aka ce inna ma su'alun faqat. Shi annabi Musa tambaya ce kawai yake yi. An gane? Tambaya ce. So haka akwai sigar tambaya a wajen malami da ɗalibi. Akwai sigar da zaka ga wani ɗalibi zai tambaya, amma fa shi tambayar da yake tana zuwa da fuska biyu. Wani in aka yi rashin sa'ar rashin hankali, ko dai ta zo yana inkarin kamar abin da malami yake faɗa ne, sai ga tambayar to malam, to in an ce kaza to ya kuma za a yi kaza kaza kaza, kamar yana inkarin wannan abin da ake faɗa na ilimi. Ko kuma ya zo da sigar cewar shi wato yana nuna shi ma ya san wannan abu, kamar shi ma abunsa dama ai ya sani, tambaya ce amma ta nuna kaman jawabi kake ba malami, kai ma ai masanin wannan abu. To wannan ba sa cikin ladiban tambaya. Ko ka san abu idan ka zo wajen malami nuna kake baka sani ba, shikenan sai ka samu albarkar sani, sai malamin sai ya sanar da kai. Idan yayi daidai da abin da ka sani, kaga an ƙara maka sani akan sani. In baka sani ba, kaga an sanar da kai kenan. Amma ba ka zo gaban malami ba kuma kana nuna wai kai ma ai masanin wannan ilimin. To in ka san ka sani, me yasa ka zo gun malamin? Ba sai ka je ka rike sanin ka ba, ko ba haka bane? Yawwa, to haka ake so. To saboda haka shi annabi Musa yayi tambaya ne kawai don neman ilimi. Walakin sharada alaihi fi bidayati, sai dai abin da ya shi annabi Musa ya manta shi ne tun a farko ai an masa sharadi cewa Allah ya sa'alu an shay'in, kar yayi tambaya duk abin da ya gani kai ya tambaya. Shine sharadin da Khidr ya gaya mana. To za mu yi tafiya da kai, amma duk abin da ka ga nayi a cikin tafiya, to kar ka tambaye ni. La tas'alni an shay'in, kar ka tambaye ni me yasa akai kaza, hatta uhdisa laka minhu dhikra, har sai lokacin da nazo ni ne maka bayani. Amma in kai tambaya, to zaka tsaye da tafiya kuma zaka yanke tafiya tare da kai. To shine anan
sai aka ci gaba da Allah tabaraka ta'ala yake cewa na'am qala satajuduni insha Allah sabiran wa la a'si laka amra. Qala satajuduni insha Allah. Sai shi wannan annabi Musa sai yake faɗa yake gaya wa shi wannan bawan Allah Khidir sai yake cewa da sannu ai insha Allah zaka same ni sabiran, ai ina mai haƙuri, wala a'si laka amra, bazan saba umarninka ba. Qala Musa innahu sayasbiru. Annabi Musa sai ya ce shi zai yi haƙuri, wala yukalifu amra shaykhahu, ba zai saba umarnin shehinsa ba da hushar. Sai shehin sai ya bashi sharadi, to shikenan tunda ka ce za ka yi haƙuri ba za ka saba mun ba, to ga sharaɗin da nake so ka yi, kar ka tambaye ni duk abin da ka na aikata kar ka ce ya aka yi. Na'am. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Qala fa in ittaba'tani, sai ce to kaga idan ka bi ni fala tas'alni an shay'in, kar ka tambaye ni wani abu hatta uhdisa laka minhu dhikra, baka bayanin wannan abu. Hadhihi shurudul mashayikh, to wannan shine sharudan da shegunnai suke gaya wa muridansu. In ka yadda kai muridi ne ka zo wajen shehi, to shikenan zaka bi shehi a cikin tsarin tarbiyya da ainihin ladabi, to zai sanar da kai kuma zai baka sharuda. To shine irin wannan sharadin da shi Khidru ya sa annabi Musa cewa kai ya tambaye shi ainihin wani abu. Wannan a mujarradin ai tambaya ne kawai, yana ce masa ne kar ka tambaye ni, ba wai dan inkari ba. Ai Musa annabi Musa sai zamanto bai yi hakurin ba, bai iya hakura ba, fa khalafa sharda, sai zamanto ya saba sharadi, fa faraqahu shaykahu. To shikenan sai shehin nan nasa Khidr sai ya rabu da shi, sai aka yi hannun riga. Qala hadha firaqu baini wa baini, nan gaba kadan yawwa sai yake cewa to ya Musa tunda na baka sharadi cewa karka tambaye ni, ka yi hakuri, kuma tun farko na ce dama ba za ka iya hakurin nan ba, kai kuma ka ce za ka yi hakuri, to gashi yanzu ka kasa hakuri, to tunda ka kasa hakuri to tafiya ta kare, ka kare sharadi kenan. To shikenan wa Isma'ilu akmalu minhu Musa bi aqafi mudha'abatin. Ana akwai wani abu da Allah ya yi anan. Annabi Isma'il alaihi salam a wajen muqami, annabi Isma'il dan annabi Ibrahim alaihi salam ko a muqami na annabta, muqamin annabi Musa ya ninninka muqamin annabi Isma'il ninkin baninkin. Amma sai wani abu ya faru, shi Isma'il lokacin da aka zo za a yanka shi, sai ya zamanto a lokacin sai ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirina, sai ya ce insha Allahu babana za ka same ni cikin masu haƙuri, za ka yanka ni ba abin da zai faru. Kuma aka zo yankan, kuma annabi Isma'il din bai kada daga wannan yankan bai, ya tsaya har aka zo inda za a yanka shi, har sai da inda Allah ke cewa wa fadainahu bi zibhin azim, sai da aka zamanto an fanshe shi da abin yanka babba, shine aka kawo rago aka fanshe shi ko. Ya aka yi shi annabi Isma'il ya iya haƙuri, annabi Musa bai iya haƙuri ba. To shi annabi Musa tsayawa ya a mujarradin kansa, satajidi ne insha sabiran, ya ce ni mai haƙuri ne akan kaina ni ɗaya. Ya ce insha Allah shi ma, amma sai ya fitar da kansa daga cikin masu haƙuri, sai ce ni zan yi haƙuri ni kadai. Shi annabi Isma'il shi kuma yace zai zama cikin masu haƙuri, sai ya nemi taimakon Allah. To abinda ake nunawa a nan, idan za ka yi aikin da ba za ka iya kai kaɗai ba na alheri, in ka haɗu da jama'a sai ku yi, ko kuma aikin da ya fi ƙarfinka in kuka haɗu da jama'a sai ku yi. Kowa yana buƙatar taimako wajen aikin alheri, an gane, ba wanda isa ya ce shi ya tsaya shi kaɗai zai yi kaza. In ya ce shi kaɗai zai yi, wallahi sai ya kasa, sai ya gaji. Ai tunda Allah ya ce a mujarradin annabi Musa ya ce zai zama sabiran, bai zama mina sabirina ba. Ga annabi Isma'il bai kai mukaminsa ba, amma da ya zama yana cikin sabirina sai ya yi haƙuri. Aka zo har aka samu roƙar za a yanka shi, bai kada daga yankan ba. Amma annabi Musa da ai tafiya da ya ce zai yi haƙurin, da aka yi abu ɗaya biyu a uku kawai annabi Musa ya kasa haƙuri. Ya ce malamin ya ce to daga nan za mu yi hannun riga, Musa ka kasa haƙuri, da kuma ka ce za ka haƙura. An gane, a nan ba a mujarradin insha Allah bane, kowa ya ce insha Allah. Annabi Musa ya ce insha Allah, annabi Isma'il ya ce insha Allah. Amma shi annabi Isma'il ya ce mina sabirina, daga cikin masu haƙuri, ma'ana ya shiga cikin jami'in masu haƙuri.
to shine sai shi anan sai ya faɗa sai ya ce alkhairu kulluhu fi suhba wa sharru kulluhu fi suhba. Alheri duk yana cikin ainihin tarayya da mutane, sharri yana cikin tarayya da mutane. Idan alherin kaɗan ne in ka shiga cikin mutanen kirki sai ka saje ba za ma a gane ba, sai daga dinga ganin kawai kana cikin kai ma manya-manyan nagarin. Alhali ko nan inda za a tsaya a tantance sai ba hankali. An gane? Sai ya ce irin wannan abun ya faru da annabi Musa sau biyu. Kaga tafiyarsu da suka yi zamansu da banu Isra'ila, sai da suka yi shekara 40 annabi Musa da annabi Haruna da a cikin a cikin banu Isra'ila a cikin Sahara. A shekara 40 din nan suna ta yawo a guri daya, suna so su je Baitul Maqdis ne, amma sai da suka shekara 40 sai an kwana an muni an yi wata ana tafiya, kawai sai aga an dawo inda aka fara, saboda laifin wa'annan banu Isra'ila. Jarimarsu laifinsu sai da ya shafi annabin Allah, annabi Musa da annabi Haruna. Ga su asiya illa annabawan Allah tsarkaka, amma saboda sun shiga cikin masu laifi sai da wannan wahala ta shekara 40 da aka yi, sai da annabi Musa da annabi Haruna su ma suka sha wahala shekara 40. Abinda za a yi shi a cikin kwana daya, to amma saboda sun shiga cikin masu laifi, an gane, sai da wannan laifin ya shafe su, tare da cewa su annabawa ne ba kuma su suke laifin ba, amma mutanensu ne suke laifin, sai gashi sai da laifin ya shafe su. Wahala duk da suka sha banu Isra'ila din nan da annabi Musa da annabi Haruna aka sha. To su kuma wannan banu Isra'ila, kaga su annabi Musa ya zama sharrin masu sharri ya shafe su. To bari ka ji su kuma alherin annabi Musa da annabi Haruna, da yake annabawan Allah ne kuma suna cikin mutane, sai da wannan alherin ya shafi su kuma wannan banu Isra'ila. Domin duk da wannan shekara 40 da suka yi a waje daya, duk sanda suke bukatar ruwa kawai shi kenan sai ruwan ya sauka. Da sun nemi a shayar da su ruwa, to shi kenan sai a shayar da su ruwan. Idan suka nemi abinci sai a sauke musu kabaki daga sama, har ma ta kai lokacin da za su dinga cewa su sun gaji da wannan kabakin kala ɗaya, kullum dan shila da zuma kawai shine abincin mu. To mu ba mu yadda ba, canja mana wani. An gane? Yahudawa ke wani Isra'ila, ma'abota ra'asu sharri kenan, suna na har yanzu suna ba duniya wahala. Ka dai duba ka gani har yau Gaza abin da yake fama da wayannan mutanen. An gane? Sannan suka roƙi, to ya Musa yanzu ana ba mu abinci, ana ba mu ruwan sha muna sha, to yanzu kayan mu kuma haka za mu zauna kayan mu ya dinga datti. Sai annabi Musa ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce ya Musa ba komai, ka gaya musu kowa ya sa kayansa daga yau har shekara 40 kullum a sabuwa take, babu tsufa kuma babu yin datti, saboda gata. Ku je haka za ku zauna tsawon shekara 40 ba su taɓa canja kaya ba, kayan bai taɓa tsufa ba kuma bai taɓa yin koda datti ba. Suka ce to ya Musa yanzu shi kenan, yanzu in dare yayi kuma haka za mu dinga zauna a duhu. Shine Allah ya ce ya Musa a kafa musu al'amudi na haske, dare magariba tana yi ko suka ga kamar an kunna lantarki su kwana. Haka suka dinga yi a shekara 40 din nan, ba su rasa ci da sha da sutura da haske da komai ba, kai lantarki yana kuma ka gane ai. Albarkacin wa? Albarkacin annabi Musa da annabi Haruna. Shi annabi Musa da annabi Haruna suka ɗanɗana izayarsu, su kuma suka ɗanɗana alherin annabi Musa da annabi Haruna. To saboda haka shi ma a nan annabi Musa shine ake faɗa, saboda cewa ya ce zai zama mai haƙuri, sai Allah sai ya jarrabe shi, sai ya zama to ya kasa haƙuri. To wannan yana daga cikin abin da aka ce tarayya cikin mutane na alkhairi ne, tarayya cikin mutane na sharri kuma sharri ne. Yanzu ka shiga cikin mutanen sharri, haka ne, kai baka shaye-shaye kuma baka sai da miyagun ƙwayoyi baka mi, amma kuma can masu yi ne. Sai ka je kana da aboki sai kake ɗan kai mai ziyara gurin, to kai ma ka sani ko in aka zo ɗiba ai ba gun ba za a tsaya a tantance ba, a ce wai kai wannan mun ga alamar na Allah ne, in an je can kai bayani, amma sai an hada da kai. Yawwa ka gani ba? To kuma shi kuma mai shaye-shayen da zai zo kuma cikin masallacin nan ana karatu ko ana zikiri ko ana wani abu, shi kenan sai ya shiga cikin yan shaye-shaye, ba wani ɗaya da sai zo nan ya kama shi, ya ce ya zo nan cikin shi ya zo ya kama ɗan shaye-shaye. Wallahi in ya shigo nan ya tsira, sai dai kuma in ya ban nan. An gane? To kaga alkhairu kulluhu fi suba wa sharru kulluhu fi subati. Na'am.
إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها. fara tafiya to shikenan an gama karɓar sharadi malamin ya bada sharadi almajiri annabi Musa ya karɓi sharadi za a fara tafiya shikenan sai suka tafi ai yamshiyani ala sahil bahri suka fara tafiya a gefen kogi suna tafiya ana tafiya hatta idza rakiba fi safinati shikenan sai aka zo wajen da za a hau jirgin ruwa dole nan wajen sai a hau jirgi shikenan a taya ahal bahari suka zo wajen mutanen ainihin masu wannan kogi ai karaqaha shikenan suka zamanto sun hau yawwa hatta idza rakiba fi safinati har suka zama sun hau kan wannan jirgin ruwa ai suka zama sun tafi walaysa inda ma karawun su a wajen su ba babu kudi almajiri annabi Musa babu kudi malami ma babu kudi sannan kuma za a hau jirgin ruwa ne kuma biya ake sai an biya kuma a hawa tsallakar da kai to shikenan walakin inna arafu kidra to da aka zo wajen su wannan masu jirgin ruwa ba su san annabi Musa ba amma kuma sun san Khidir alayhi salam kuma sun san shi a matsayin bawa malami bawan Allah an zo kuma babu kuɗi za mu je gari kaza sai aka ce a to aka roƙa Allah ba komai a zo a hau shikenan sai aka shiga jirgi kyauta majjanan ka gani fa arkabuhu ma majjanan sai aka hauta a kyauta babu ko sisi kenan falamma tawassul bahara yayin da suka zama to sun zo tsakiyar kogi ba ana tafiya ai karaka kawai sai aka ga Kidiru ya ɗauko wani gatari kawai karaka kawai sai kama tsaron jirgin ruwan nan kuma da tashi ballan jirgin ruwan sai kama ballan ƙasan inda allan ƙasan jirgin inda in an fasa ta nan ruwa zai fara fasowa ko a ga malam ya ɗau gatari ya kama fasa jirgi malam subhanallah to shikenan ka gani ko karaka to shikenan wa kaza fasan wa kala ala min alwayi kawai ya kulle allo ɗaya daga kasan jirgin kawai ya jefar da shi to amma da zaka gane bawan Allah ne ai alwahi sabinati ko Allahu allazi yalil ma shine wannan allan jirgin da yake ainihin kasar ruwan kala abul khidr wa alqabu ya cire shi ya jefar da shi walakin baqiyat safinatu mahfuzatu kawai sai ga jirgin ta tsaya yadda take babu ruwa ko dubu ɗaya da ya shigo kuma cikin jirgin ai kaga tun daga nan ka san ayar da magana ai akwai wani abu kenan an balle allo guda da kasan jirgi kwale-kwale kuma ba abin da ya shigo ko da dugon ruwa ɗaya bai shigo cikin ruwan ba bakin safinatun mafuzatu lai da kula fi halma ba wani ruwa da ya shiga cikin ta walakin hadal filu yukhalifu shari'ati to amma aikin da aka yi na ɗau jirgi an ɗauki ruwa a ɗau abin sara an ɗauke ku kyauta mana ka ɗau a diga ko ka kama ɓalle allon ruwa wannan aiki shari'a za ta yi da shi to shi kuma ne Musa hamilin shari'ati ne shi ne malamin shari'ar musuluncin gaba ɗaya ga kuma wannan malami ya kama yin ɓarna ya za a yi malamin shari'a ya da wannan ai ba zai yi ba ina sai ya magana malam sai ya magana ya ce kai malam saurara ya ce saurara ba zai yiwu ba to ka gani ko shine anan ya faɗa ya ce ai yukhalifu shari'at wa Musa hamilu shari'at wa sharada alayhi fil hin Allah yasalu an shay'in to amma kuma ai an gaya wa Musa sharadi karka tambaya duk abin da ka ga nayi karka yi magana qala lahu Musa sai annabi Musa ya ce akaranta hali tubrika ahliha yanzu haba malam yanzu kuma ka zo ka kama fasa jirgin dan ka nitsar da mu da mutanen cikin jirgin gaba daya لتبرك على لقد جئت شيئا امرا